Yanka ong, na gode da kuka iso. Kasan dai ba za mu taɓa rabuwa da kai ba dai ko? Sanda ta faɗi. Na ma ɗauko ta na gama. Yau nasarar al'ummar ruwa ce. Ni kam na gaba ne. Kai maza soka. Ni dai kan na shige ta uku ga balaguro saman dodon asiri ga kuma irin wannan tarkon asirin naki. Hip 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 hip. Mu tarwatsa su yanzu nan. Sai an jima. Sai mun sake saduwa. A gaskiya za mu kai ma sarkin al'ummar wuta kyakkyawan labari cewa mun kama abata kuma ya gudu. Ya tsere ba yana nufin ba za mu sake saduwa da shi ba ne. A yi maza a da wannan abin daga cikin kankara sannan mu ci gaba da bibiyar su ba abin da zai dakatar da mu. Lokaci ya yi wanda zan gwada ma.